kuma ya dace da abin da ke cikin littattafanku wato wanda Allah ya kawo na siffofin annabi. Domin a cikin attaura, a cikin injila, dukkan Allah ya yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da sunansa, har da garin da za a haife shi, har da inda zai hijira, har da kamanninsa, har da yanayin bayanin ɗabi'unsa, har da wato yanayin yadda zai nasara da yanayin yadda zai samu ƙalubale duk an faɗa a cikin littafin. Me yasa Warqatu bin Nawfal yake cewa lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganshi ya wato yace ina ma dai a ce lokacin da Allah zai aiko ka ina nan a raye ina da ƙarfi in taimaka maka wurin isar da sabon addinin Allah, saboda yana ganin sa ya gane me yasa Najashi